ku danna subscribe. Assalamu domin alaikum wa samun rahmatullahi wa ƙayatattun barakatuhu. A yau ne kotun da ke sauraron shari'ar Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ta ci gaba da sauraron shari'ar kamar haka. A yau ne dai kotun take sauraron cikakken karatunsa wato a cikin Jawful Fara na 93. Kotun tana saurara cikakken karatun ne don yin alƙalanci kan tabbatarwa ike ko korewa. Kotu ta ba wa lauyoyin gwamnati sama da 10 dama su yi wa malamin tambaya akan ko sun ji inda izagi shugaban halitta. A nan ne alƙalan suka ce a yanzu ba za su iya tabbatarwa ba, a ba su dama wani lokacin don tabbatar da wannan abu. Malamin an sallami ƙara an ɗaga ta zuwa sati 2 masu zuwa, inda magoya bayan malamin suka fito suna masu farin ciki da cewa malam ke yin nasara a cikin wannan tataɓarza da aiki. Ko me za ku ce akan wannan abu da yake faruwa tsakanin malamin da malaman maja? To ilaikum.